mutuwar Rabilu Musa yan Ibro, abin da ya faru da shi bayan lokacin da yake raye da bayar da suwarsa ya tsorata ni. Bono, abin da ya faru a lokacin rayuwarsa bayan ya mutu ya tsorata ni. Banda waɗanda suke da rai na goma nan, kowa ya sani Kannywood da bata yafiya a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ko me muka yi masa muka ce ya hakuri zai yafe mana, amma Kannywood ba sa yafiya. Inda suna yafiya da yanzu mun jawo na goma mun ci gaba da taimaka masa, ko ba zai ƙara yin suna ba zai samu abin da zai rika ci. Ko menene Ciroki yayi, idan ƴaƴan Kannywood masu godiyan Allah ne ƴan halak, za a jawo Ciroki a ci gaba da ban, saboda mai jarumi ne kuma ya iya. Ni ban zo zamanin sa ba, amma abin da nazo naji ana faɗa a kansa shi yasa naga to yayi laifi, yayi ba wannan abin da ake faɗa ban sani ba, amma me yasa ba ma yafiya? Akwai su Ali Bala, su Malam Kasim, dukkan su an yi abandoning din iyalansu, sannan ba zan harkalta ba. Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau fa idan na faɗi na mutu, abin da ya faru da su shi zai faru da ni. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Yaushe za mu hankalta mu zama mutane? Ba na magana ba ta Kannywood nake yi ba, mutanen cikinta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikinta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya bamu wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu taimaki kanmu da iyalanmu da al'umma. Amma ni din da nake kokarin fitowa in rika faɗan abubuwan cewa a gyara, ni ne dan iska, ni ake zagi, ni ake cin mutunci ba tare da na yi muku komai ba banda alkhairi. Sai dai a zo a yi using ɗinka, a yi dumping ɗinka saboda kana da haƙuri.